Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban labarinku na motsa sha'awa kashi na 7. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku da yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai ya kasance ko ke baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sadarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Karfe 9 motocin ɗaukar amarya suka iso, da ƙyar momi ta fito da sama. Kuka take yi sosai, ita ba za ta je ba, ta fasa auren. Da ƙyar aka saka ta a mota zuwa gidan dadi. Ya saka mata albarka, ko da suka je Hajiya Sara ba ta gidan. Dadi ya yi addu'a sosai, kana aka tafi da ita zuwa gidan Amman. Motar amarya na fita ta sa Amman na shigowa. Dadi ya yi mai faɗa da wa'azi mai ratsa zuciya, kana suka fito. A faɗin Haidar ya shirya, kana suka wuce zuwa gidansa. Sai tsiya abokansa ke yi mai. Najib ne ya ba shi madara mai sanyi ya ce, "Friend, ka sha wannan, baka ci komai ba fa tun safe." Kamar ba zai karɓa ba, amma tabbas yana jin yunwa. Karɓa yi, kana ya shanye ya jefar da kwalin. Ko da suka isa Sumi da wata 'yar ƙanwar momi kawai aka bari tare da Samha. Kusa da ita Amman ya zauna aka yi musu addu'a, kana El Sadiq ya baiwa Sumi kuɗin siyan baki. Su raba miliyan 2. Najib ya wuce da su gida. Bayan sun dire musu kayan ciye-ciye suna fita, Amman ya tashi. Falo ya zauna yana ɗan hutawa kafin ya koma ciki. Yadda ya bar ta haka ya same ta, sai kuka take. Ta baki yayi, kana ya ce, "Tashi ki yi alwala mai sallah." Cikin sarkewar murya na wacce ta sha kuka ta ce, "Da alwalata." Dadduma ya shimfiɗa musu, dama Sumi ta fitar mata da hijab da kayan bacci ta kawo nan ɗakin Amman. Sallah suka yi, ya dafa goshinta ya yi addu'a kamar yadda addini ya tanadar. Tambayoyi ya yi mata game da wasu abubuwa da suka shafi addini, komai alhamdulillah. Kana ya je kicin ya ɗauko plate da cup ya dawo. Gasasshen naman kaji ya zuba musu da madara don yunwa yake ji. Kallonta ya kana ya ce, "Ba kya jin yunwa ne?" Daga mai kai ta yi alamar bai ƙara magana ba. Ya ci naman kaɗan, ya sha madarar, kana ya shiga dressing room ya tuɓe ya shiga wanka. Samha kuwa yunwa take ji sosai. Fargaba ce kawai ta hana mata cin naman. Kwashe kayan ta zuwa kicin, nan ta ci naman ta sha madara da ruwa, kana ta dawo bai fito ba. Bathroom ɗin falonsa ta yi wanka, ta shirya cikin rigar bacci. Ta shafa jikinta da wata humra da momi ta saka aka haɗa mata. Ta jima tsaye gaban miro tana kallon rigar, babu abin da ya rufe komai ana gani, ita da babu duk ɗaya. Tana jin motsinsa, ta yi saurin kwanciya tare da janyo bargo kar ya ganta a haka. Daga shi sai gajeren wando, ya feshe jikinsa da turare, kana ya zo ya yi addu'ar kwanciya bacci. Kwantawa ya tare da jan bargo, kamshin humrar jikin Samha ne ya daki hancinsa. Sai da abarsa ta harba, dama tun da ya shiga wanka take miƙe. Da ƙyar ta ɗan kwanta, wani abu ya je na fuskarsa. Kasa jurewa bai san lokacin da ya janyo Samha jikinsa ba, yana shinshinar jikinta kamar wani zautacce. Samha kuwa mutuwar kwance ta ko motsin kirki ta kasa saboda kyakkyawar rungumar da ya mata. Tura fuskar sai cikin rigarta yana lasan nishaninta, jin rigar ta hana mai jin daɗi. Yaga ta tare da cafke na shanin yana murzawa tare da fitar da wani numfashi. Tura ɗaya a baki, yana mai wata irin tsotsa ta fitar hankali. Murza na shanun Samha yake yi kamar na babbar mace. Azaba duk ta ishi Samha, kuka ta so mai amma a banza don ko jin ta baya yi. Janye wandon sai tare da buɗe kafafuwanta, yana haɗe bakin su guri ɗaya, yana kisin ɗinta cikin fita hayyaci. Ya danna mata katuwar abarsa daidai lokacin da Samha ta fasa wani azababben ihu tana juya kanta saboda azaba. Amman kuwa jin ƙofar a rufe, ya ƙara danna abarsa, sai a na uku ya ji ya fasa ƙofar. Wasu ruwan ɗumi ya biyo antena ɗinsa. Wani daɗi na ratsa shi har tsakiyar kansa. Wani gurnani ya saki tare da soma juyawa a cikin headquarter ɗinta. Yana sakin nishi da sambatu da bai san abin da yake faɗi ba. Tun Samha yake a haukace cikin yanayin da bai san inda kansa yake ba. Ita kuwa tun tana kuka har ta daina. Sai ajiyar zuciya take, gabanta kuwa kamar zai cire saboda azaba. Ya Amman kuwa ji yake kamar an riƙe mai antena, da ƙyar yake fitar da ita yana mayarwa. Ya jima sosai kafin ya saki wani ihu yana rungume ta jikinsa yana faɗin, "Baby, don't kill me, oh baby, I'm coming, I'm coming." Woi.
Kawowa tare da kwantawa jikinta ba tare da ya sauka ba. Samha kuwa lokacin ta yi nisan kiwo, ba ta gane komai, duhu kawai take gani. Bugun zuciyarta ya yi ƙasa sosai. A hankali Amman ya zare jikinsa daga nata, yana kunna hasken ɗakin. Tawul ya ɗaura, kana ya dawo gaban bed, gabansa ya mugun bugu, ganin Samha kwance cikin jini ko numfashi ba ta yi. Ga idanunta a kafe, gaba ɗaya ya rikice, ya rasa abin da zai yi. Can ya tuna shi fa dakta ne ɓangaren mata. Cikin sauri ya shiga bathroom, ya haɗa ruwan ɗumi, ya ɗauke ta ya saka ta a ciki. Ajiyar zuciya ya ji ta sauke, kafin ta fashe da marayan kuka. Tausayi ta bashi sosai, haka ya sauya mata ruwan har sau 3. Kana yi mata wanka, suka fito, ya sauya bedsheet, ya kwantar da ita, wanka yi, kana ya dawo ya haɗa mata tea, da ƙyar ya samu ta sha, kana ya bata magani. Ya mata wani allura, wani mai ya ɗauko ya shafa mata cikin headquarter ɗinta. Kana ya kwanta gefenta yana ba ta haƙuri. Banza ta yi mai, sai kuka kawai take, duk da ta samu sauƙin jikinta. Rungume ta yi a jikinsa, suna shaƙan numfashin juna. Cikin yaren Ingilishi yake magana. I'm sorry for everything, my princess. Ban yi tsammanin zan same ki a bajin ba. Shi yasa na zo miki a haka. Amma ina mai baki haƙuri, ki gafarce ni. Kowace mace haka take fama a daren farko. In dai budurwa ce mai ƙananan shekaru. I'm sorry again, ba zan ƙara ba. Ya faɗa yana shafa sumar kanta. Sai lokacin ta ji sanyi cikin zuciyarta, duk da ba auren soyayya suka yi ba. Amma ta gode wa Allah da ya tsare ta daga aikata zina, kamar yadda Inna Talatu ta ɗora ta a hanya. Limshe idanunta ta yi, tana shaƙar ƙamshin jikinsa har bacci ya kwashe ta. Amman kuwa duniyar tunani ya faɗa, ya aka yi aikata wa Sama haka. Gashi har yanzu idan ya tuna yanayin da ya shiga lokacin da antena ɗinsa ke ratsa headquarter ta, har tsikar jikinsa tashi take. Samha ita ce mace ta farko da ya taɓa jin wannan yanayin a tare da ita. Ta gamsar da shi ta yadda baki ba zai iya faɗa ba. Duk da yarinya ce ita, ba za ta wuce 19 to 20 years ba. Bacci ne ya kwashe shi. Yau ko asuba bai samu ya fita ba. Yana tayar da Samha ta yi sallah, ta saka mai kuka. Da lallashi da komai ya taimaka mata ta yi sallah. Bacci ta koma, saboda allurar da ya mata bacci take sakawa. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa wurin boka ta koma bayan sun gama aikata masha'a. Ya ce, kin aikata babban kuskure. Ranar da aka ɗaura aure na ce ki dawo, amma sai washe gari kika dawo. Abin da na shirya kin rusa shi. Sai dai mu bi wata hanya, saboda ya riga da ya sadu da ita. Iya wuya ba zai iya rabuwa da ita ba. Saboda haka akwai abin da na shirya, kuma na gano tana da alaƙa da wasu manyan aljanu masu ƙarfin gaske. Abu na biyu, ita da shi suna da alaƙa mai ƙarfin gaske. Na yi duk abin da zan yi, amma na kasa gano kowace irin alaƙa ce. Yanzu abin da za mu jira, duk ranar da ya kuma saduwa da ita, suna cikin wannan yanayin, zan tura aljani Makau ta shiga jikinsa, ta mayar da shi baya iya komai, da shi da babu duk ɗaya. Daga nan za mu fara gabatar da aikinmu. Daɗi ne ya kama Hajiya Sara, godiya ta yi mai, kana ta dawo gida kusan ƙarfe 3 da wani abu. Ɓangaren Inna Talatu kuwa sai hidimar biki ake. Yau Lahadi aka ɗaura aure. Ya ce Abuja za su wuce, daga shi sai ita a jirgi za su hau. Aka yi musu rakiya. Bayan sun isa, Hajara ta kira Inna Talatu, suka yi waya, kana ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin wasu riga da siket masu kyau, ta nufi bedroom ɗinsa. Za ta shiga kenan ta ji muryarsa yana waya da wani, yana faɗin, yanzu haka na zo da ita Abuja. An ɗaura auren, kasan dodon tsafi ya sanar da ni cewa na bayar da matata Sadiya, na samu yarinya mai masifar son abin duniya na aura. Sai dai ta baya zan dinga amfani da ita, ba ta gaba ba. Daga nan dukiya za ta ƙara taso min. Zan zama hamshakin mai kuɗi. Kaga shi kenan, na huta. Ranar da zan bayo dodon tsafi Sadiya, ranar ita kuma uwar Hajara ta je gurin boka aka haukata ta. Kaga babu wanda zai gane ni, don yanzu haka an gama da babinta. Ya fashe da dariya. Hajara kuwa fitsari ta je yana jiƙa mata wando, da gudu ta bar wurin. Shi kuwa jin motsi ya fito, ya hango ta shige bedroom. Da sauri ya bi ta, yana mata wani mugun kallo. Ya ce, na san kin ji komai, saboda haka daga yau babu ke babu zuwa ko ina, daga nan sai nan. Ya ɗauke wayarta ya fita, ki ya saka falon, kana ya bar gidan. Hajara kuwa wani kuka ne ya zo mata, gaba ɗaya ta rikice. Yanzu ya za ta yi? Shi kenan ta kawo kanta lahira? Amman kuwa ba su farka bacci ba sai ƙarfe 11 na safe. Taimaka mata ya ta yi wanka. Ya kai ta bedroom ɗinta, kana yi wanka, ya shirya cikin lallausan yadi milk.
Ya yi kyau sosai har wani sheƙi fes ɗinsa ke yi. Wayoyinsa ya ɗauko zuwa falon ƙasa, kayan abinci ya tarar. Da mamaki yake kallon kayan, Najib ne ya kira sa ya ɗauka. Friend, mommy ta aiko muku da breaks, ta ce me za a kawo muku da yamma. Dan shafa sajen fuskar sai, kana ya ce duk abin da aka yi is okay. Najib ya ce man, ya naji muryarka ka yi sanyi sosai. Hope dai lafiya. Aman ya ce fine. Okay, ina Samha. Aman ya ce ga ta nan a kaina. Dariya Najib ya kana ya ce me ya fusata ka haka ango, ka sha daɗi, ina fatan baka farke yarinyar mutane ba. Ko da yake babu abin da za ka yi da ita ai. Najib ya faɗa yana dariyar iskanci don ya san maganin da ya saka mai cikin madara ko ƙarfe ne shi. Dole sai ya nemi mace. Aman kuwa tsaki ya ja kana ya kashe wayar. Samha kuwa riga da siket ɗin atamfa ta saka, ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Turare ta shafa kana ta lallaɓa ta fito saboda yunwa take ji sai ɗingishin ƙafa take tana tafiya. Hango ta yi sai ya mutsa fuska take tana tafiya, tashi ya yi zuwa inda take. Cak ya ɗauke ta ya dire ta kan kujera. Gaba ɗaya ya manta bai shafa mata magani ba da ta yi wanka. Sama ya haura ya ɗauko magani da allura ya dawo. Kicin ya shiga, plate ya ɗauko da spoon ya zuba mata wainar shinkafa da miyar naman kai. Sai kunun gyaɗa ya ji madara. Ya bata kana ya zuba wa kansa. Waina ɗaya ta ci, kunun kawai ta sha sosai don bakinta ba daɗi. Kicin ta shiga, cikin dabara sai ware ƙafa take. Hannunta ta wanke kana ta dawo yana kallonta, dariya take bashi yadda take tafiya kamar 'yar kaciya. Sai da ya kammala kana ya bata maganin ta sha, ya ɗauko allura, nan fa idanunta suka ciko da hawaye. Cikin sanyin murya ta ce, please kar ka yi min allura, ba na so, ka rabu da ni. Banza ya mata sai ma kwantar da ita ya rubda ciki, ya ɗan ja siket ɗinta ƙasa. Rufe idanunta ta yi, tana jiran sauka allura amma shiru. Mayar mata da siket ya tare da mulmula mata gurin saboda har ya yi mata allurar. Ganin ya ajiye sirinjin kan tebur ba ruwan allurar, da mamaki ta ce, wai har ka yi min allurar ne? Ban sani ba. Ya ba ta amsa tare da gyara mata kwanciya kan kujera. Ya ja siket ɗinta zuwa ƙasa. Rufe idanunta ta yi da sauri, ware mata ƙafaye tare da matsa magani ya shafa mata a headquarter ɗinta. Kana ya mayar da siket ɗin, ya haura sama, wanke hannunsa ya yi, kana ya fito ɗauke da laptop ɗinsa. Kan sofa ya zauna ya fara aiki, sama kuwa bacci ne ya sake ɗauke ta, allura har da bacci take saka. Wayar ta ce ke ta ringin, dubawa ganin sunan momi ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce ina Samha. Ya ce bacci take. Momi ta ce bacci kuma yanzu karfe 1 na rana? Idan ta farka ta kira ni. Ya ce to. Ajiyar zuciya ya sauke ya ci gaba da aikinsa, sai da aka kira sallah ya tafi masallaci. Tayar da ita ta yi sallah, wannan karin ta ji sauƙin jikinta sosai, ta ji daɗin tafiya ba kamar ɗazun ba. Hajiya Sara kuwa ta nemi Janet sama ko ƙasa ta rasa, wayoyinta duk a kashe, ta shiga tashin hankali, ta tambayi 'yan aiki babu wanda ya ga fitarta. Ɗaki ta duba ta kwashe kayanta gaba ɗaya, babu abin da ta bari. Zama Hajiya Sara ta cikin tashin hankali ta ce, Janet kin kashe ni wallahi, idan guduwa kika yi saboda amman kin yi a banza. Ni kin jefa ni cikin bala'in da babu wanda zai fidda ni, na shiga uku, kin lalata min komai, ba zan taɓa bari ki tona min asirin da na jima ina binnewa ba. Haka take sakin maganganu, can ta ɗauko wayarta, wata namba ta kira, bugu 2 aka ɗauka. Ta ce, hello, Duna, ka hau WhatsApp zan tura ma hoton wata yarinya, ina so ku nemo min ita duk inda take. Idan har kun same ta ku kashe ta kawai, zan tura ma miliyan 10. Idan aiki ya kammala zan baka miliyan 20. To Hajiya, yadda kike so haka za a yi. Ta kashe wayar, hoton Janet ta tura mai, kana ta fita zuwa pad ɗin dadi ta sanar da shi Janet ta gudu. Don fa ya saka aka ba da cigiyarta don ba ta san kowa ba a Sokoto. Ko ina ba ta zuwa sai tare da Hajiya Sara. Ni ko na ce, me Janet ta yi haka za a kashe ta, wani sirri ne wannan? Mu je zuwa. Ɓangaren Hajara kuwa haka ta gama kukan da ba shi da wani amfani a rayuwarta. Ta yi wanka saboda fitsarin da ta yi, tsabar tashin hankali, ko yunwa ba ta ji. Kwanciya ta yi bayan ta saka wa ɗakin ki ta faɗa duniyar tunani yadda za ta bar gida. Bacci ne ya ɗauke ta, kamar a mafarki ta ji mutum na lalubar na shanunta, cikin firgici ta falka tare da saka ihu. Ya danne mata baki ta hanyar ɗora bakinsa kan nata, yana tsotsar bakinta kamar ya samu sweet. Hajara kuwa tun tana turjewa har ta daina, jikinta ya mutu sosai. Murza na shanunta yake yi sosai, sai da ya tabbatar ya kashe mata jiki. Kana ya ɗora bakinsa kan na shanunta ya fara tsotsa
kamar ya samu nonon uwarsa. Shan yaji ta so mai cikin jin daɗin yadda yake sha mata na shanin. Bata san lokacin da ta kamo antenarsa tana shafawa ba. Sai da ya gama rikita ta, kana ya juya ta baya, yana zuba mata wani abu mai yauƙi a bayanta. Kana ya zira antena ɗinsa sulub ta shige saboda yauƙin abin. Ya fara shige da fice, sai ƙara antena ɗinsa kake ji a ɗuwawunta. Hajara kuwa sai ihu take don daɗi take ji ana shigarta ciki da waje. Ya jima kanta kafin ya sauka suka shiga mayar da numfashi. Rungume ta kana ya ce, "Baby na, ya kika ji wannan akwai daɗi?" Banza ta mai tana tunowa da mugun abin da kunnuwanta suka ji. Ganin ta yi banza da shi, ya ɓata fuska ya ce, "Ke Hajara, ni za ki share ina magana? To wallahi kanki kika yi wa." Ya ture ta jikinsa ya bar ɗakin. Ita kuwa wanka ta kana ta kwanta babu abin da take tunani irin hanyar da za ta bar gidan. Wata zuciya ta ce, "Hajara, kuɗi fa kike nema ko ta halin ƙaƙa? Me zai hana ki kwantar da kai, ki kwashi dukiya ki gudu kawai?" Ta yi na'am da shawarar da zuciyarta ta kawo. Saboda haka tashi ta yi zuwa bedroom ɗinsa. Yana kwance yana danna waya, gefensa ta kwanta tare da shigewa jikinsa tana lalubarsa. Ta ce, "Haba dai masoyi, duk fa abin da na yi a kan kuɗi ne, amma ai ka san ina son ka da gaske, ba iya saboda kuɗi kawai na aure ka ba." Juyowa ya suna fuskantar juna ganin babu alamar ƙarya a cikin idanunta. Ya ce, "Shi kenan naji, yanzu me kike so a yi?" Murmushi ta yi ta ce, "Babu abin da nake so da ya wuce ka sakar min kuɗi in fantama ni ma, na yi yadda nake so, na hau mota mai tsada, mu ɗan yawata duniya shi ne kawai. Na yi ma alƙawarin babu wanda zai ji halin da muke ciki. Ka yi min duk abin da za ka yi wanda zai gamsar da kai gaskiyata. Ka san ban da matsalar da ta wuce kuɗi, da na same su an gama da ni." Sosai ya gamsu da maganarta amma ya ce, "Shi kenan zan yi tunani. Idan na yanke shawara zan sanar da ki." Rungume sa tana haɗe bakinsu wuri ɗaya tana kisin ɗinsa. Mayar mata da martani ya shiga yana lalubar na shanunta da suka fito wajen riga. Daga nan suka afka cikin sha'ani gadan-gadan. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na motsa sha'awa, wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa, yake zuwar muku a wannan tashar taku. Da wannan nake cewa idan kai ko ya kasance baki a tashar nan, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.